Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake goge bashi a samun bonus a layin MTN. Domin yin wannan abu dole ana da buƙatar ka buɗe Momo wallet. Idan baka da ita ka buɗe, idan kana da ita kuma ta kwana gidan sauki. Idan baka da ita zaka danna *671# ne domin ka buɗe wannan wallet taka. Bayan ka buɗe zaka yi transferring kuɗi daga bankinka ko kuma daga wallet ɗinka zuwa ita wannan wallet ta Momo agent, ko in ce ta Momo PSB kenan. Wanda yake da agent account wannan garaɓasa ba za ta yi a account ɗinsa ba, dole sai ya yi amfani da PSB account. PSB account domin buɗe shi a kan kowane layi yanzu kawai za ka danna *671# ne ka danna, za ka buɗe Momo PSB account. Daga zarar ka buɗe Momo PSB account ka sa kuɗi a account ɗinka na Momo. Idan za ka biya wa kanka wannan kuɗi na bashi da MTN suke binka ka samu bonus, yadda za ka shi ne za ka danna *671 *2*1* sai ka sa 1 again, sai ka sa phone number ka. Bayan ka sa phone number ka sai ka sa star, sai ka sa amount ɗin bashin da ake binka, sai ka sa hash, sai ka danna. Daga zarar ka danna sai ka sa pin ɗinka. Kana sa pin ɗinka nan take MTN za su goge maka wannan bashin naka, sannan kuma su baka bonus a layinka na MTN. Kamar dai haka yadda kuke gani, kana dannawa sai ka sa pin ɗinka na Momo kenan. Kana sawa nan take za a goge wannan bashin a kuma baka bonus a layinka. Kamar dai haka yadda kuke gani, wancan da na danna ya yi failed. 671*2*1* sai ka danna, sai ka rubuta phone number, amount ɗin, sai ka danna hash. Kamar dai yadda kuke gani, za kuma ka iya yin manual in hakan ma ya gagara. Inda yanzu na gaba network yana ta mun fail ne. Idan ka danna haka sai ka shiga buy airtime 2. Normal airtime za ka samu, za ka sa a layinka, zai goge wannan. Sannan kuma za su baka bonus idan har da PSB account ka yi amfani wajen sayan airtime ɗin. Daga nan sai ka danna save, shine 1. Idan kuma wani za ka biya sai ka shiga number 3, shine airtime for others. In dai har ka sai airtime ta PSB account *671, to za su goge wannan bashin kuma za su baka bonus a kan layinka na MTN. Misali, bonus da suke bayarwa idan ana binka bashin 1000, idan ka biya 1000, idan ka sa katin 1000 a layinka ta hanyar *671, to za su goge wannan 1000, za kuma su baka bonus ɗin 1000. Idan 10,000 ake binka, idan ka sa 10,000 a PSB account ɗinka ka sai airtime ta cikin PSB ɗin, za su goge bashin sannan kuma za su baka bonus ɗin 10,000. A takaice dai za su baka 100% bonus ne. Ko da ba abun ka bashi, in ka sai katin naira 100 ta 671, to za su baka 200 ne. 100 bonus, 100 kuma ta katinka. Kamar wanda suke siyan data haka da yawa, za ka iya zuwa ta cikin Momo PSB ka sai kati normal, maimakon ka siya ta Opay ko ta bankinka, sai ka yi amfani da Momo agent wallet ka sai katin ta kai. Hakan zai baka damar samun bonus na iya katin da ka sa ta cikin PSB ta cikin Momo ɗin. Sannan kuma ka sai data da asalin kuɗinka, ka ga riba biyu kenan. Wannan hanyar dai ita ce hanyar da ake bi a yanzu a goge bashi na MTN a kuma samu bonus. Mun gode da kallon wannan bidiyon. A danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa.